Yau na zo muku da irin takardu ko ince documents da mutum yake bukata yayin da zai fara cika scholarship bayan ya cika duka cika-cikan da ne bayanin su a reels ina na baya. To na farko dai akwai certificate wato shaidan kammala makaranta, shaidan kammala digirin ka. Ana bukatan wannan takardan sosai. In ba shi ba mai yiwuwa statement of result duk da cewa yana wahala a karbe shi amma dai idan baka da certificate mai yiwuwa statement of result iya aiki amma dai abin da yafi dacewa in kana so komin kai tafi daidai shine ya zama kana da certificate ɗinka a hannu amma bai zama dole ba, ya danganta ga scholarship da kake nema. Na biyu akwai transcript ko kuma student result slip. Wani lokacin transcript yakan yi wahalan samu amma sai ka samu lokacin da kake karatu level coordinator yayi ta kawo muku takarda wanda yake summarizing score ɗinka da kuma course da kai kowane semester. An kai iya tara irin wannan takardun cikon har iya semester da kai a makaranta za ka yi amfani da shi a matakin transcript. Akwai kuma English language proficiency test. Wani lokacin za ka ga ko kuma English language proficiency proof of English language proficiency. Wani lokacin wasu kai amfani da IELTS ko TOEFL amma wani lokacin kuma takarda kawai kake bukata wasiƙa daga makaranta ya wadatar. Wani lokacin kuma takardanka na waye ko ne ko zai iya wadatarwa inda ka ci English. Akwai recommendation letter wanda malaminka ko tsohon oganka wajen aiki zai rubuta yana bayani akan muhimmanci ka dacewanka da scholarship. Sai kuma international passport wanda shi ma bai zama dole ba sai ka samu scholarship ne ka zo tafiya za a bukata.